Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da dare. Wannan bidiyo ne wanda aka yi shi aka sake shi ƙarfe 10:31 na 2 ga watan Agusta. Sabo ne ba tsoho ba ne. Masarautar Saudiyya sun yi conference call da gwamnatin Iraki. Gwamnatin masarautar Saudiyya, Kingdom of Saudi Arabia, suna tattaunawa. Muhammad bin Salman yana faɗawa musu akan cewa su Iraki Larabawa ne, 'yan uwan shi, musulmai ne 'yan uwan shi. Ƙasar shi tana kula da haramain guda biyu, addinin su ɗaya, annabin su ɗaya, ƙabilar su ɗaya, dukansu su Larabawa ne, suna tare da juna, ba za su saɓa akan wani manufofi ba. Ma'ana wannan abin da ya faru tsakanin su abu ne da ya shige. Magana mai kyau da nuna alaƙar su da Larabawa. Lokacin da aka kawo labari akan Donald Trump ya ce da yardar shugaban ƙasar Iraki aka kai wa Iraki hari, ni kai tsaye na faɗa na ce kai ƙaryan Donald Trump ne. Inda harin ne na gaske ai ba zai faɗa ba. Inda da gaske an yi, inda abokinsu ne shugaban ƙasar. To, dama wanda ya kawo labarin tun a lokacin kai tsaye ya yarda shi. Ni ce na ga kamar a ɗan yi dai uzuri. Wato wannan shi ne abin da muke gaya muku kullum. Wallahi ba ruwana da mai zagi na. Lokaci zai da za a gane abin da muke faɗa. Balarabe a gurin shi banu wallahi ya fi musulunci. Mafi yawansu su banu ɗin nan, a ce maka banu. Wannan zai nuna maka Sayyidina Rasulullahi ya sha wahala da mutanen nan. Allah bai halicci wata halittar a kaf halittar shi wani mutum mai haƙurin Sayyidina Rasulullahi ba. Amma wallahi tallahi da hadisan shi na gaske suka dinga fitowa, za ka ji tarihin wahalar da ya sha akan Larabawa. Wannan wahalar da annabi ya dinga sha, shi sa har Allah ya faɗe su masu tsananin kafirci da munafurci, saboda abin da suka dinga yi wa annabi Sayyidina Rasulullahi. Duk har bayin nashi da ake faɗa wasu wa suka dinga ba annabi wahala. Yanzu dan Allah dan annabi ka kalli irin cin amanar da Saudiyya ta yi wa Iraki. Ku kalli abin da Saudiyya aka yi. Babu wani lalata Iraki da aka yi wanda babu hannun Saudiyya. Aka shekara 10 ana haɗa yaƙi tsakanin Iraki da Iran. Suka gama wannan, suka zo suka haɗa yaƙi tsakanin Kuwait da Saddam. Suka gama wannan duk da hannun Saudiyya. Suka zo suka ƙara haɗa yaƙi tsakanin Saddam da Amerika ɗin da Larabawa, duka da hannun Saudiyya. Ta zo da ƙyar Iran ɗin ta ce Iraki. Amma da ta gyara ta, abin da zai baka mamaki, shekara 20 har yanzu Amerika bata gama fita daga Iraki ba. Boda ce fa tsakanin Iran da Iraki. Me yasa Iraki ba za ta ƙaddamar da daular musulunci kamar yadda Iran ta yi ba? Me yasa Iraki ba za ta zama sun haɗe su da Iran sun zama ba, in ma wahala ce su gama sha tare, su haɗe yadda ba za a ta sama a yanka su ba. Ba komai ba ne, larabcin nan suke dubawa. Saudiyya balarabiya ce 'yar uwarsu, Iran Farisa ne, shine kawai bambancin. Ka kalli Siriya, kalli Assad. Still dai da Larabawan aka ci amanar shi ma. Duk irin wahalar da ya sha Iran ta taimake shi shekara da shekaru, amma bai kubuta daga hannun menene saboda yaren su iri ɗaya. Ku kalli Sudan, Al-Bashir ya kubuta, Iran ta je ta rike shi da ƙyar, amma ƙarshe shi ma je mika Saudiyya hannu ya faɗi. Kalli wahalar da Sudan take sha. Wallahi tallahi sai mai tsine min ya tsine min, har da hannun Burhan, saboda ya kasa mika wa China da Iran da Rasha hannun shi ɗari, ba ya kasa mika musu hannu biyu. Hannu ɗaya yake mika musu, nan hannun yana mika wa Larabawa wannan hannun, saboda kawai shi larabci yake yi. Kalli larabci suke. Babu wani abu da suke duba a Saudiyya. Wani kuɗi Saudiyya za ta ba Iraki? Babu wani abu da Iraki take nema a hannun Saudiyya. Duk yadda Saudiyya take takama tana da mai, Iraki ma tana da mai haka.
amma saboda larabawa ne 'yan uwansu. Allah dan arzikin shugaba ka bayyana ko dan Iran ka bayyana Imamu Mahdi. Allah dan arzikin Sayyidina Rasulullahi. Allah ka ji tausayin mutanen Faris ka bayyana Imamu Mahdi ya taimake su. Duk duniya mutanen da su kaɗai ne suke tsaye. Su kaɗai aka tarawa a duniya. Yau a ce Iran, Iraki ma bata zo ta mara mata baya 100% ba. Rabinta tana tare da ita, rabinta tana hannun Larabawa. Waye a bayan Iran a duniya? Wallahi abin na ji zafi ne. Wala na ji ciwon shi, na tausaya mutanen nan. Duka wannan abu su ne wa addinin Annabi Muhammadu ne. Su ne wa addinin Annabi Muhammadu ne. Su ne wa addinin Sayyidina Rasulullahi. Ƙasa ita kaɗai a duniya. Duk duniya ita kaɗai ce, babu wata ƙasa a duniya bayan Iran. Duk wadda kake tunani wata Pakistan wani menene haka suke rabi da rabi ne, sun kasa miƙa mata hannu gaba ɗaya. Amma abu mafi zafin takaici yau a ce Iraki ta kasa zuwa hannun Iran 100%. Me kake tunani kuma? Me saura? Me saura? A ce shugaban ƙasar Iraki kai ka ba da hannu a zo a kawo 'yan gwagwarmayar Iraki hari saboda suna taimakawa Iran. Duk abin resistant ake yi wa, ba wani abu ba. Resistant ɗin da suke taimakawa Iran su aka je aka kashe, aka kai wa hari, aka je aka kawo 'yan 40 hari Saudiya, amma har kuna conference call da ita ba a ganku kun je kuna sauke mata mizal kurama ba. Yau gashi tsoron yamare take ji. An je an ɗauki sirrin, an ɗauki gaba ɗaya location da komai na resistant ɗin, an je an ba Saudiya ta kai musu mummunan hari. Ta zauna ta ci gaba da mu'amala har tana conference da su tana saki a duniya a gani. Ba ma magana wai su rama ake yi ba. Ba ma magana gwamnatin Iraki ta rama ba. A'a, magana ce ta 'yan uwantakar tasu ta da larabci da addini. Kana nan baƙar fata kana taya su da aƙida kai kuma. Su ba maganar aƙida ba ce, larabci kawai suke yi wa. A Lebanon, Hezbollah ne suke tare da ita. Gwamnatin ƙasa tana tare da Saudiya. Idan ka je Yaman, ɓangaren suna tare. Al-Houthi ne suke tare da Iran. Ita ma Iraƙin resistant ne suke tare da Iran. Gwamnatin suna tare da 'yan uwansu Larabawa da 'yan uwansu Amerikawa. Ba ka taɓa raba Balarabe da ganin girman ba Amurke ba. Shi duk duniya ba wani mutum mai kima a duniya irin Bature. Gani yake baya ganin kanshi a komai, yana ganin kanshi a kaskance, gani yake ba zai taɓa nasara ba sai da Bature a rayuwar shi. Allah ya ɗauki arziki duk duniya ya baku. Allah ya ɗauki yaran ku shine yaran da Allah ya saukar da annabawa da yawa. Yaran ku shine yaran da Annabi Muhammad yake da shi. Yaran ku shine yaran da saboda darajar Annabi da ya fito daga cikin ku duk duniyar musulmi so suke su yi alaka da ku. Ba don komai ba saboda Annabi mu Balarabe ne. Me kake tunani? Ba a ɗora magana akan ta Annabi Muhammadu, babu shi. Amma da an ce addini ya wuce sarai ya kakkai mamaki in har yanzu Borno tana da tasiri, kabilanci yana da tasiri a gurin Balarabe, me saura? Allah ka bayyana wa Iran Imamu Mahdi. Allah ka bayyana Imamu Mahdi saboda Iran. Allah ka kalli Farisa su kadai ko dan Iran ka bayyana Imamu Mahdi ya zo ya taimake su. Ba wanda suke jira da zai taimake su kuma yanzu a rayuwarsu sai Imamul Mahdi. اليوم نعقد اجتماع مهم جدا بين المملكة العربية السعودية والعراق، وكلنا ما عندنا أي أدنى شك بأنه الروابط بين البلدين روابط كبيرة جدا وعميقة جدا ومهمة، وواجبنا أنه نعمل على تحقيقها. فالبلدين متجاورتين وكلنا عرب ونتبع نفس الدين ولدينا نفس المصالح ونفس التحديات، فأنا سعيد جدا بتطوير العمل معكم مع العراق. كما أنقل لكم تحيات خادم الحرمين الشريفين والشعب السعودي كله بالكامل للشعب الشقيق العزيز العراقي.